Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin shiri mai suna daga masana'antar Kannywood. Yau muna ɗauke da fitaccen shirin na mai suna Gwarama. Gwarama shiri ne da ya zo muku daga fitaccen kamfanin Abubakar Bashir mai shadda, wato kamfanin producer da ya shahara wajen kawo muku ƙasaitaccen fina-finai a cikin masana'antar Kannywood. Shahararren wani fim Gwarama ya haɗa fitaccen 'yan wasa manyan mata na masana'antar Kannywood wanda suke takaro na matsayin iyaye da kuma shahararrun maza na masana'antar Kannywood irin su Adam Zango, Dadi Hikima, Sani Danja, Umar M Sharif da Ali Jita da sauransu. Su kuma manyan matan da suka taka rawa a cikin wannan shiri akwai Hajara Usman tare da Maryam CTV tare da Saratu Gidado da sauransu. Labari ne haɗaɗɗe mai gamsarwa kuma wanda zai nishaɗantar da masu kallo. Idan wannan ne karan farko na ziyartar wannan channel ɗin, ka danna subscribe domin kawo maka fitattu haɗaɗɗu shirye-shirye.